Assalamu alaikum masoya namu al'ummar Najeriya da kuma kewayenta. Muna tallata muku wannan gurin ne na sarkin zagin mai martaba mai suna Kantin Sauki. Komi ka zo za ka same shi a sauƙaƙe wannan gurin. Muna sai da kujeru kuma muna sai da duram na roba kuma muna sai da samiru na zamani ga kofuffuka na zamani kuma sannan muna sai da katifu kuma muna sai da filalla ga sunan na zamani kuma sannan muna sai da kuloli na zamani sannan ga robobi sa'annan ga tasoshi nan to ga sunan dai da sauransu dai komai dai da sauki za ka same shi insha Allah. A masoyan muna sai da wannan tasa, muna sai da robobi duran muna sai da kwanduna, muna sai da robobi na sa abinci, muna sai da kuloli na zamani kamar haka, muna sai da mofa, muna sai da kuraba, muna sai da wannan mofofin na shara haka, muna sai da kuloli na zamani. Di ba ha gani wannan kofuffukan, muna da kofuffuka na silba, muna da na robobi, muna da wardrobe, muna sai da tabarmi, muna sai da leda kasa, muna da tasoshi kamar haka, muna da wa'annan, muna sai da kun gane su na haka, muna sai da leda kasa, kun gane ta mai kamar haka. Masoya namu don Allah da Allah muna son wannan abin da kuke muna wannan gudunmuwa da kuke bamu don girma Allah ku garzayo wannan babban katafaren wuri da muke tallata muku ma'ana Kantin Sauki na zagin mai martaba da yadda ubangiji Allah don Allah ku rugo da gudu ku garzayo ku bamu ta ku gudunmuwa ka ribo ga kula shin to ko da can an kai ta rasafata ta account ni dai wallahi ba ma sani ba. Sa'annan masoya kun san abokin kuka ba ko mai mutuwa kamar da kun kace dan arewa tare shi da waka ya su muku wannan tallato ni ma ina tallata muku manhajan mu mai suna Kantin Sauki muna da labilayya sannan kuma muna da takalma sannan kuma muna da barkuna na kwana sannan kuma muna da wannan wato akwama sannan kuma muna da babban mayan atahini sannan kuma muna da wato turare da sauransu sannan kuma muna takalma kamar dai irin na zamani da kuka saba sannan kuma ga sunan dai wannan Kantin Sauki namu mai suna Kantin Sauki na zagin mai martaba wato wanda kun fi sani da cewa dan gwandu kaga za ku bi nan ba kamar haka da sauransu dai gashi nan dai wasu abubuwa ma ba za mu iya faɗa musu a baki ba sai in tambaye ka ta kawo ka wannan kantin namu an buɗa shi ne ba don kungiyar son ci gaban jama'a da kowa da kuma duk wanda ina mai sai ina mai sari ina mai sai kuma sai su na riba ina talakawa ina masu kuɗi ina yara ina manya ina ƴan ƙauye ina ƴan birane kowa na aika ko a cikin wannan babban kata fara shago namu mai suna Kantin Sauki na zagin mai martaba wato wanda kun fi sani da dan gwandu ku zo ku saya kuma ku sayar da mai bukatar wannan katafarin shago namu idan ka shigo a cikin Gumi local government za ka zo akan wani sarki bakin titi ga mai bukatar lambobin wayan mu tafi da gidanka za ka iya tuntuɓa mu akan waɗannan lambobin waya kamar haka wanda suke tafiya Zen ko NTN insha Allah. Kantin Sauki. Kantin Sauki. Kantin Sauki. Kantin Sauki. Kantin Sauki. Kantin Sauki. Muna da kamar kuloli ga sunan kamar irin waɗannan na alfarma in Allah su ya yarda. Kantin Sauki. Naku ne mu ma namu ne kar ki bari a baki labari kar ku bari a baku labari sai kun zo.